Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mustapha A Sani, wanda mutane suka fi sani da Afuwa, kuma shugaban kamfanin Afuwa Welding Works and General Metal Construction. To, muna farin cikin zuwa Allah da ya kawo wannan wata na azumi, watan Ramadan, wata mai alfarma, wata mai girma, watan da ya kamata dukkanin musulmai tattara hankalinsu wajen ayyuka na ibadu da kuma ayyukan alkhairi irin fitar da zakka, irin kyautatawa waɗanda ba su da shi, da kuma ibadu, da kuma barin abubuwa da suke na saban Allah wanda yake ya kamata ma ba iya lokacin azumi ba, kowane lokaci ya kamata a ce al'ummar musulmai sun bar waɗannan abubuwa na sabo, kuma su yawaita yin ayyuka na ƙwarai kamar kyaututtuka da sadaka da dai ayyukan da yake za a faranta wa 'yan uwa waɗanda yake ba su da su. Wannan a takaice kenan. Muna murnar shigowa wannan wata yanda muka gan shi, muka ga farkon sa lafiya, Allah isa mu ga ƙarshen sa lafiya, Allah isa mu ga waɗansu watannin masu zuwa. Allah ya maimaita mana Ramadan Karim.